Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da 19 da mita 25 da kuma a wasu tashoshin FM a wasu kasashen Afirka. Masu sauraro Yusuf Tijjani ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na karfe 8 da rabi agogon Najeriya da Nijar, wato 7 da rabi kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa wasu kasashen Latin Amurka sun yi kiran a gudanar da taron gaggawa na kungiyar kasashen yankin domin tattauna zaben shugaban kasa a Venezuela wanda aka bayyana Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe. Gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara sayarwa matatar mai ta Dangote danyen man fetur da kudin kasar wato naira a maimakon dala Amurka da aka saba sayarwa. Kowace fa'ida hakan zai yi ga tattalin arzikin kasar? In za a sai da wannan danyen man fetur din akan sai da ba da kuɗin mu bane da dala, to ana son a gwada sai da masu danyen man nan da naira a gani, ana kuma kyauta zaton cewa zai sa man ya dan ƙara samun sauki, sannan kuma neman da ake na dala din nan zai ragu kwarai da gaske. A jamhuriyar Nijar kuwa wasu masu sharhi ne ke ci gaba da tsokaci kan wani faifan bidiyo da ake zargin ya nuna wasu sojojin kasar na sare kan wata gawa. Wanda ya san harkar sojan Nijar ya san ba sojan Nijar bane, kuma yanzu ka san komai yana iya shi, amma dai wannan ba abin gaskiya bane, kurin sheri ne. To muna dauke da waɗannan rahotannin da ma wasu a cikin shirin, amma ba Aisha Sharif Baffa ta karanto labaran duniya tukuna. Ƙasashe 9 na yankin Latin Amurka sun yi kiran taron gaggawa na ƙungiyar ƙasashen yankin domin a tattauna akan zaben shugaban kasa a Venezuela wanda aka bayyana Nicolas Maduro a matsayin wanda ya lashe. Tuniyan adawa suka yi watsi da sakamakon zaben inda suka bayyana shi a matsayin mai cike da magudi. Duk da ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da aka shayi da ya nuna cewa 'yan adawa za su iya samun nasara. Jami'an hukumar zaben kasar sun sanar da cewa Nicolas Maduro ne ya lashe zaben a karo na 3. Kasashe da dama da suka hada da Amurka da wasu nahiyar Turai da kuma na Latin Amurka sun nuna shakku akan sakamakon zaben. Gabin da wata 'yar kasar ma ke cewa ta ce ban ji daɗin sakamakon zaben nan ba, mu yanzu ma wasu 'yan uwanmu na duba yiwuwar barin kasar nan. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin mayar da kakkausar martani akan hari ta saman da aka kai tuddan Golan inda Isra'ila ta mamaye, lamarin da ya sanadin mutuwar matasa 12. Da yake jawabi a yin ziyarar da ya kai wajen da aka kai harin a Majdal Shams, ya ce ba zai bar wannan lamari ya wuce ba sai an ɗauki mataki. Wasu mutane a wajen sun rika yi masa ihu, abin da ya turtasa masa a barin wajen. Ga abin da ɗaya daga cikin masu ihun nasa ya ce. Ya ce ba ma murna da zuwan nan, ba ma yi masa maraba, makaryaci ne, ya zo ne domin a yi amfani da gawakin 'ya'yanmu da aka kashe a nuna a talabijin. Yawancin su a fusace suke inda suka ce matakin da zai ɗauka bai wadatar ba. Ya kamata abin da zai kare mutanen wajen daga waɗannan har-hare. Masu zanga-zanga sun afka wani sansanin sojin Isra'ila domin yin zanga-zanga akan kamen da aka yi wa wasu sojoji 9 da ake zargi da cin zalin wani Bafalasɗine wanda ake tsare da shi. An samu mutumin duk an ji masa ciwo a jikinsa a lokacin da ake tsare da shi a wani wajen tsare mutane a kudancin Isra'ila makonni 3 da suka gabata. Ana tsare 'yan kungiyar Hamas din da ake zargi a wajen tun bayan da aka fara yakin Gaza. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ce ana cin zalin mafi yawancin fursunonin da ake tsare da su a wajen. Rahotanni sun ce wasu Isra'ilawa da ke kula da wajen sun mika makamansu bayan da aka kama sojojin, sannan kuma sun ce sun daina aiki. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Wani sabon rahoto kan cin zarafi ta hanyar lalata a Sudan ya zargi bangarorin da ke rikici da juna da aikata fyaɗe akan mata da 'yan mata waɗanda shekarunsu bai wuce akalla 9 ba a Khartoum, babban birnin ƙasar, da kuma biranen Omdurman da kuma Bahari. Rahoton wanda hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights, wato ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta fitar, ya zargi ƙungiyar dakarun RSF da aikata cin zarafi a yayin da suke iko da yankunan da ke makwabtaka da juna a birane da dama. Kasalika rahoton ya kuma zargi sojojin da ke mulkin ƙasar su ma da aikata fyaɗe a wuraren da su ma suke iko da su, musamman ma waɗanda suka kwace daga wajen dakarun RSF. Dukkan bangarorin dai sun musanta zarge-zargen aikata fyaɗe. Ƙungiyar ta yi kiran da a kakaba wa masu aikata wannan aikar takunkumi da kuma tura dakarun da za su rika kare fararen hula. An samu mutum 2 da suka kamu da cutar ƙyandan biri a Rwanda. Sabon nau'in cutar wanda ke da matukar illa ya yaɗu sosai a makwabciyar Rwanda, wato jamhuriyar demokradiyyar Congo.
In bayan bullar cutar an samu mutum fiye da 11,000 da suka kamu da cutar a jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. Mutanen da suka kamu da cutar a Rwanda kwanan nan sun dawo ne daga jamhuriyar demokuraɗiyyar Congo. An kuma samu ƙwayar cutar a Burundi. Cutar da yana janyo rauni a sassan jikin ɗan adam. An samu shawo kan cutar wadda ta bulla a 2022 bayan da aka yi wa mutane da dama allurar rigakafi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. A gaida Aisha Sharif Baffa. To yanzu kuma sai rahotanni. Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya sha alwashin mai da martani mai zafi akan harin da aka kai wa Isra'ila ranar Asabar a yankin Tuddan Golan da Isra'ila ta mamaye, harin da ya sanadiyar mutuwar mutum 12. Isra'ila dai ta ɗaura alhakin harin ne akan Hezbollah, zargin da ƙungiyar ta musanta. Da yake jawabi bayan ya ziyarci wurin da aka kai harin, Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta taɓa bari wannan lamari ya wuce ba. Ga dai rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana. Isra'ila ta zargi kungiyar Hezbollah da kai harin rokar a yayin da fargabar kai mummunan harin daukar fansa a kasar ta Lebanon ke karuwa. Da dama dai sun fusata cewa ba a yi wani abin ku zo ku gani ba na kare yankin Druze daga kai irin waɗannan hare-hare tun bayan barkewar yaki a Gaza. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya lashe takobin mayar da mummunan martani kan harin ranar Asabar akan yankin Tuddan Golan da aka mamaye, wanda ya hallaka matasa 12. Yana magana ne a yayin wata ziyara a wurin da harin ya faru a Majdal Shams. Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta bari hakan ya wuce a banza ba. Ya ce za mu rungumi iyalan da suka fada cikin wannan mummunar ukuba. Waɗannan yara duka 'ya'yanmu ne. Isra'ila ba za ta taɓa bari wannan ya wuce haka ba. Martaninmu na nan tafe kuma zai zama mummuna ne. Yayin da shi ma yake magana, ministan harkokin wajen kasar Lebanon Abdullabu Habib ya bayyana cewa baya son ganin halin da ake ciki ya ƙara ta'azzara. No, of course, we don't want war. We don't want any expansion of the war. Ya ce ko shakka babu, ba ma son yaƙi, ba kuma ma son faɗaɗar yaƙin, ba ma son bazuwarsa, kuma muna aiki akan hakan. Abu mafi mahimmanci shine wata dama ce a gare su da su yi wani abu, bai kamata ya zama babba ba, saboda muna da yakinin cewa ba za mu iya yin komai akan mayar da irin martanin Hezbollah ba. Kusan cewa akwai yaƙi a kudancin Lebanon, ko muna so ko ba masu. We have war in South Lebanon, whether we like it or not. Kasashen Jamus da Birtaniya da Netherlands sun yi kira ga duka 'yan kasarsu da ke zaune a Lebanon da su bar kasar da gaggawa. Hakan na zuwa ne a yayin da tsammani da fargabar kai gagarumin hari daga Isra'ila akan kasar ke karuwa bayan mummunan harin ranar Asabar. Rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana kenan. To yanzu kuma sai Najeriya, inda gwamnatin Najeriya ta ce za ta fara sayarwa matatar Dangote ɗanyen mai da kuɗin ƙasar wato Naira a maimakon dalar Amurka a wani yunkuri na tabbatar da daidaiton farashin man fetur. Gwamnatin ta sanar da hakan ne yau bayan kammala taron majalisar zartarwa ta tarayya da aka gudanar a Abuja. A tattaunawarsu da Haruna Shehu Tangaza, ministan yaɗa labarun ƙasar Muhammad Idris ya ce hakan zai taimaka wajen ragewa ƙasar biliyoyin daloli da take kashewa wajen shigowa da tataccen mai. Ita gwamnati ta lura ne cewa misali man nan dai namu ne, muna da shi a gida. Tunda muna da shi a gida kuma ga refinery wato namu na ɗan ƙasa, menene kuma sai an yi zagaye-zagaye an je an saida shi da dala, kuma kaga wannan yana sa mutane ko wato dalar nan ta ƙara tashi ta kuma dawo. Kaga ita gwamnati da kuma mutanen ƙasa masu neman dalar nan maimakon su nema ƙananan kuɗaɗe da za su yi amfani da shi, sai a je kuɗin nan ana amfani da su wajen neman wato sayan mai da shi. Kuma shi ma kan shi Dangote ayin zai sayar da mai cikin ƙasa, shi ma kaga mukan sayi mai ne da kuɗin mu na ƙasa wato naira. To kenan babu amfani a ta zagaye-zagaye a saida mashi, ko da ba za mu iya saida mashi duka abin da yake bukata ba. Kasuwa ce ai yana iya zuwa waje ya je ya ƙara so abin da zai ƙara, amma dai gwamnati ta yi niyya cewa za a gwada a gani. Da ka san duk in za a saida wannan danyen man fetur din akan saida ba da kuɗin mu bane da dala. To shi da kuma duk wani wanda ke da irin wannan refinery din misali da wanda za su taso, ana son a gwada wannan a gace shi, bari a fara saida masu danyen man nan da naira a gani. Wannan ana kuma kyauta zaton cewa zai sa man ya dan ƙara samun wato sauki, sannan kuma neman da ake na dala dinnan zai ragu kwarai da gaske.
akwai wani albishiri da zaka ba 'yan ƙasa ganin cewa yanzu za a sai man nan ne da naira kuma a saida na cewa watakila za a samu sauƙin kuɗin mai ko za a samu wadatarsa ganin cewa yanzu an shiga matsalar mamai a yanzu haka. Ka san shi cinikin man fetur wani abu ne abin da ake na ƙasa da ƙasa, misali international ne, ba wai Najeriya ba ne kawai. Kuma man nan da za a ba ɗanyen man da za a ba Dangote ba lalle ba ne ai zai ishe shi, tun da wato ana son a saida masa ne a masa sauki, kuma yana iya zuwa kuma ya je so abunsa daga waje. Kuma ita kasuwa ita ke karanta duk abin da za a je a saya ko kuma abin da za a saida. Abin da dai ake son a ce a nan shine maimakon wannan zagaye-zagaye an samu masa sauki, maimakon sai ya je ya nemi yadda zai samu kudaden wajen nan ya je ya so danyen man nan da shi, to a ƙasar nan an buɗa masa wata hanya da za a ke gwada. wannan na karo na farko da ake son a yi, a gwada a gani shin idan aka buɗa masa ya siya da naira, kaga kenan zai samu sauki ba sai ya yi zagaye-zagaye ba. Abu ne wata hanya ce ta kamar musanta cewa zargin cewa ana yi mai zagon ƙasa kenan. Babu wata zagon ƙasa da ake masa, sun samu cece kuce ne kamar da na yi bayani tsakaninsa da kuma hukumomin da ke kula da wannan bangare nashi. Shine wani abin da ya faru. Gwamnati bata ce a je a yi ma Dangote zagon ƙasa ba. Ai kamfanin Dangote kamfani ne na Najeriya. Gwamnati kuma tana nan ne ta gina, ta tabbatar da 'yan kasuwa 'yan Najeriya sun samu hanyoyin da za su bunƙasa kasuwancinsu a cikin lumana. Kenan magana a je a ce an masa zagon ƙasa ma bai taso ba. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris kenan. To daga batun sayar da man fetur a Najeriya sai kuma na gajiyar da 'yan ƙasar ke samu daga arzikin fetur ɗin. Inda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari wato Bola Ahmed Tinubu a gafarce ne ya sanya hannu kan doka mafi karancin albashi ma'aikata a wani mataki da ya kawo ƙarshen turka-turkar da aka kwashe dogon lokaci ana yi tsakanin hukumomin gwamnati da ƙungiyoyin kwadago. Shugaba Tinubu ya sanya hannu ne a yau Litinin bayan gyara da majalisun dokokin ƙasar suka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar na shekarar 1999 wanda ya mayar da mafi ƙanƙantar albashi daga Naira 30,000 zuwa Naira 70,000. Ga ƙarin bayani a rahoton Buhari Muhammad Fage. Sa'annin shugaba Tinubu kan wannan doka ga ma'aikatan Najeriya wata gagarumar nasara ce da aka cimma, wadda kuma za a daɗe ba a manta da ita ba. Saboda watannin da aka kwashe ana kai ruwa rana domin cimma wannan matsaya. Tun bayan cire tallafin man fetur da aka yi, abubuwa suke ƙara ta'azzara a Najeriya. Wani abu da ya sa ƙungiyoyin ƙwadago neman ƙarin mafi ƙanƙanta albashi. Da fari sun nemi Naira 494 a matsayin mafi ƙanƙantar albashi. Ita kuma gwamnati ta ce Naira 60,000 za ta iya biya. Sai dai bayan jerin tattaunawar da aka rika yi tsakanin jami'an gwamnati da ƙungiyoyin 'yan kwadagon, sai ƙungiyoyin 'yan kwadago suka sassauta zuwa 250,000. Ita kuma gwamnati ta ƙara nata tayin zuwa 62,000. Daga baya gumu sai da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya shiga wannan tattaunawa. Sannan aka cimma matsayar cewa Naira 70,000 shine sabon mafi ƙanƙanta albashi da gwamnatin Najeriya za ta iya biya. Sanata Barau Jibrin shine mataimakin shugaban Majalisar Dattijan Najeriya, kuma na cikin waɗanda shugaba Tinubu ya sanya wa dokar hannu a kan idanunsu. An sa hannu a kan wannan doka wacce za ta daga albashin mafi karanci mafi kankanta da kowane ma'aikaci a ƙasar nan zuwa Naira 70,000. Wancan karan an yi na wato ɗalibai wanda aka fito da tsari wanda za a taimaka musu akan iliminsu. Wannan karan gashi kuma an zo kan wato ma'aikata 70,000 shine albashi mafi kankanta ga wato ma'aikacin gwamnatin tarayya, haka ma na jihohi, haka kuma na wato kamfanoni masu zaman kansu. Sabuwar dokar daina zuwa ne lokacin da ake fama da matsalar tsadar rayuwa a Najeriya, yayin da a gefe guda kuma hauhawar farashin kayayyaki ta kai kashi 34 cikin 100 a watan Yunin da ya gabata, kamar yadda alƙaliman hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS suka bayyana. Buhari Muhammad Fage, BBC Hausa, Abuja, Najeriya. To yanzu agogo na cewa karfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Baya ga sauraron mu ta intanet a bbchausa.com, za kuma iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake bukata. To nan gaba a cikin shirin za a ji halin da wasu 'yan Najeriya suka shiga sakamakon katse musu wayoyinsu da hukumomin sadarwa suka yi.
Jam'iyyar ANC a Afirka ta Kudu ta kori tsohon shugaban ƙasar Jacob Zuma daga cikin jam'iyyar bayan da wani kwamitin ladabtarwa ya mika rahotonsa. Kwamitin dai ya same shi ne da laifin yi wa jam'iyyarsa ta ANC zagon ƙasa. Ga rahoton da Aisha Idris ta haɗa mana. An dakatar da Jacob Zuma ne a watan Junairun da ya gabata bayan ya ayyana goyon bayansa ga wata jam'iyyar. Jam'iyyar ta MK ta samu kashi 15 cikin 100 na ƙuri'un da aka kada a zaben shugaban ƙasar da aka yi a watan Mayun da ya gabata, wanda hakan ne ya janyo jam'iyyar ANC ta rasa rinjaye a majalisar dokokin ƙasar karon farko a cikin shekaru 30. Game da haka ne sakatare general na jam'iyyar ta ANC Fikila Balula ya ce zaman minista Zuma matsayin mamba abu ne da ba za a lamunta da shi ba. Former President Jacob Zuma has actively impugned the integrity of the ANC. Tsohon shugaba Jacob Zuma ya taɓa mutuncin ANC kuma ya rika fafutukar ganin cewa an sauke jam'iyyar ANC daga mulki yayin da yake ikirarin shi ɗan jam'iyyar ne. Ɗabi'unsa sun saba wa tsarin jam'iyyar ta ANC.